wallahi ban baki miliyan 10. To wallahi gida zan to ta gidan ku na suke ki saki 3 miliyan 10 wura ubanki ki gane ko ai shi yasa na matsayi na lawyer babban lawyer mai kuɗi kuma cikin account da cash bai yiwu a ce ma da dabar mata ɗinki da haddetar bas dan bai yiwu sallar ga dole ki sato ayya yau ba goma ka sallah ba da haran tuwa idan kika sa mun baza capacity dole a baza capacity wallahi matata ko ni da ina lawyer na shi yasa kiga kullun ina cikin kala guda saboda anytime ƙara na ya zuwa ki gane ko baby ka sa abin da an kakki da mu ki gane ko yanzu aki jiya yanzu albishir da muna ki gane ko in muka ci abinci ki cika ciki na ki gane ko sai mu taimaka dayan hotuna sai a nan mu baya a bar sai mana hotuna dan haka sai haka saurare ni mu ku so ki kai to babu na ba za ki da wanda ba ka saurare ni kai ji ina ji lalura garanta 10 million a 10 million na mi ko wargi na mi ko na mi na lalura mana miliyan shi ta 10 million ko 10,000 kisan baby 10 million na ce miliyan 10 ni za a yi da su to wallahi ka take a riki gaskiya akan miliyan 10 ibba ina so na haso in sike ki ba ya da su ki gane ko na haso in sike ki akan su wallahi idan kina so zama da ki ga watan ba ta kudi wallahi don shi abin da zai sa dai kai ke tare na wallahi ban baki miliyan 10 wallahi ban baki miliyan 10 to wallahi gida zan to ta gidan ku na sike ki saki 3 miliyan 10 wura ubanci ani na kun wura ubanka za ka gane ba ka da wannan wura uba mutai awo to shi ke da babu matsala lauya ya an kai na kawo wa kawo kara malamin dun na samu abinci shi ga dun ba shi ga an shiwa can kamar to kai wala to an shi ma can awo to kai dan ubanka uban wa ka kawo da lauya uban wa turo ka yace maka ta hori na ina lauya wa turo ka yace ba wa turo ka dan buru ba dan iska ke wa turo ka wadani ko turo ga yace maka ta wurin da dan ubanka wani na kun buru ubanka za ka gane ba ka da dan buru uba mutai malam ban sun wasa ta shi ka kirawo min lauya ga yamal uba jamin nan wallahi na da miki bari a yau ban ma yaituwa da gida na faɗa mu gaba ɗaya ku share min kotun na kun gane ko office da kai yanzu ya ci mata da kuraran mondi to yalla bai da Allah lauya naka son ka kirawo ni wani lauya lauya nawa akwai shi ga ko ba shi ga ba lahiya kala ki kawo kun ni na Allah ani ba kai min kama da lauyi ba kai nan kama da criminal ina lauya duk duniya ba ne bai san da ba kace miki criminal wallahi ina mare ina ni kawo makara wallahi ina mare anya ba kai ni kawo kara ba ke ni da ciwo mutunci wallahi na da miki mare malam ban sun wasa ta shi ka kirawo min lauya ga yamal uba jamin nan wallahi na da miki mare ina miki magana kine me hauka ni da ciwo mutunci